al'ummar karamar hukumar Sumaila da Takai nesa ta matso kusa domin kowa ya sani cewa ba a samun kyakkyawan shugabanci sai da jajirtaccen wakili. Shi kuma shugaba na gari ba gyaɗa ba ce balle a ɓare a ga cikinta, ba kuma ƙwarya ba ce balle ka ƙwanƙwasa a ji ƙwarinta. Shi yasa Bahaushe ya ce sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma mai kamar zuwa shi kan aika. Magana muke yi akan wakilcin majalisar mu ta tarayya. Magana muke yi akan wanda duk muka bashi ƙuri'anmu ba mu da nadama. Magana muke yi akan ɗan asali mai kishin jama'ar Sumaila da Takai. Magana muke ta matashi mai hazaƙa mai kyakkyawar mu'amala ga al'umma. Magana muke da mai kyakkyawar manufa, takensa hali abokin tafiya. Honorable Kabil Sumaila mai farar aniya. Al'ummar karamar hukumar Sumaila da Takai, mi azama mu kuma ɗau aniya don ganin mun zaɓi Honorable Kabir Abba Sumaila don ya wakilci Sumaila da Takai a majalisar tarayya domin kawo kyawawan manufofi da ayyuka na alkhairi don ci gaban jama'ar karamar hukumar Sumaila da Takai. Honorable Kabir Abba Sumaila, mu'amalarsa, halayyarsa, kalmominsa da kuma siyasarsa don ci gaban al'umma ne, da nufin bijiro mana da ayyukan raya ƙasa, inganta ilimi, tallafin sana'o'inmu mu maza da mata, samar da ofa da ayyukan yi a matakin ƙaramar hukuma, jiha da kuma tarayya, samar da ruwan sha da kuma ayyuka don ci gaban jama'ar Sumaila da Takai. Mu zaɓi Honorable Kabiru Abba Sumaila a jam'iyyar PDP mai alamar lema. Honorable Kabiru Abba Sumaila alkhairi ne ga al'ummar Sumaila da Takai.